Masu amfani da GB wasu albishirinku, shin ko kun san cewa za ku yin download GB wasu a cikin wayoyinku na Android? So a yau a cikin wannan video abinda zan nuna miki ne mafi yawancin ku ko in ce mafi yawancin mu gaba daya mun masu amfani da GB WhatsApp, idan GB WhatsApp din mu ya lalace mafi yawanci sai mun sha wahala kafin mu je mu samu wannan GB WhatsApp, sai mun tura na wannan mu ga bai yi, tura na wannan mu ga bai yi, tura na wannan mu ga bai yi. So ga wani hanya da za ta ba ku dama ku yi downloading din GB WhatsApp a cikin hanya mafi sauki. Kafin na nuna muku wannan yanda za ku je ku download din GB WhatsApp, ka danna wannan video alamar like, sannan ka danna wannan video alamar nan ta subscribe. Idan kuma a TikTok ne kake kallo na, ka danna wannan alamar da kuke ta follow, za ku danna shi. Idan kuma a Facebook ne za ku ga alamar follow a sama, za ku danna ta. So kai tsaye mu shiga cikin video domin in nuna muku yadda za ku wannan abin cikin. Da farko za ku shigo cikin Chrome ɗin kamar haka, za ku zo ku yi searching din wannan sunan da kuke gani, shine za ku yi searching din ne. Idan kuka yi searching ne wannan wajen za ku je shine za ku danna inda kun ga rubuta telecharge GB WhatsApp, za ku danna shi. So wannan wajen da kuke inda kun ga rubuta telecharge ko za ku danna shi. Zaran kun danna shi da kun ko anan zai nemi ku bashi dama, za ku bashi dama. Zaran kun bashi dama anan sama za ku ga wannan GB WhatsApp din yana sauka a cikin wayar ku, ba wani dogon lokaci zai yi ba. Kuna ganin gashi nan yana tafiya, da zaran ya kare shikenan kun yi download GB WhatsApp. Kawai sai ku je ku hauda shi akan wayar ku. Idan ku hauda shi akan wayar ku za ku ci gaba da amfani da abin ku. So duka nan muka ƙarshen wannan video namu. Idan wannan video ya birkiya, yi ku riga danna wannan video alamar like, kai share din wannan video domin yan wanka da yawa su gani su amfana.